ai shi wannan da ake ta tete ku ce akan sa gabaki ɗaya kallon mahaukaci nake mai, wallahi ban taɓa mai kallon mai hankali ba, kuma gashi nan a sannu gaskiya tana yin halinta. Ni Murja ana mahaukaciya ta yaya za in zo in wannan subutal kalam din, wai a haka fahimtar da mutane ake yi, amma ba luggatul da'amatul maut. Komai ya zo bakin mutum faɗa yake tsabar miyar kuka ta gama cika mutum jiki, ba hankali anan. Aini ne uzuri, aini ba zan yi raddi ba, ba zan yi kalubale ba, wallahi an samu matsala. Kuma maganan da nake so in faɗa ma kowa a nan wurin shine, idan ana ganin mutuncin ka billahi lazi ka bari wannan damar ta kubuce uban kowa ya juya maka baya, wallahi sai ka gane Allah da girma yake. Sai ka kwanta a cikin kwata tsabar tashin hankali ka ce wallahi a katifa lambuwan ka kwanta, a katifar sabuwa amarya ka kwanta, in ana ganin mutuncin ka. Yanzu gashi nan tselansa ta ko ina ake cinyewa. Allah rashin hankali ne. Kaga mana of mouth luggatul kalam wa damsil basirati kalamatul kalami, billahi allazi la ilaha, bala'i ne in kana da wannan kasha, billahi allazi. Sannan kuma mutanenmu na arewar kullum ta Allah dai za a zo ana ta faɗan gaskiya, rabbana ya sa ku ji ku gane me ake nufi. Wallahi tallahi idan bera da sata daddawa da warinta, daga lokacin da ɗan arewa mu ga baki ɗayan mu muka daina siyar da ƙuri'unmu, muka san mutuncin kanmu da sauransu, to daga daidai wannan lokacin za mu fara fuskantar su ido da ido, mu tunkare su akan al'amura da komai da komawaye a duniya. To amma a wannan ma fa da aka yi siyan mu fa aka yi, ta yaya ba za mu karɓi result ba? Na yi misalin nan a baya, na ce mutum ne fa ɗan kasuwa, na faɗa ya fi so 100, ya za a yi na je na siyo atamfa, na je na saro ta 60,000, kuma bayan da wahalar da na sha da kuɗin mai da kuɗin kaza a ce wai 60,000 zan siya, ba zan ci riba ba. Kun ga ai babu adalci. Ai duk wanda ya sai abu burin sa riba. To inda ba siya aka yi ba, dole a tausaya mana mu ma a jikan mu. Ga kuma yan gidadawa da muke da su suna ta zuban mana da mutunci ko ina, kana magana sai ai magana adawa, ai maganan hasada. Uban wa zaka tsaya kana yi wa hasada bayan lokacin ya zo au 30 au 40, yawmat tagabun, kowa tana jiran yawmal la zilli illa zilluhu, ranar da ba wata harka ta zilla a gurin ubangiji. A dai yi magani, ya kamata a gyara hali. Kuma duk wanda bai ji kanmu ba, idan mun ji kansa ta gaya mai maganar da ta fito bakin mu, Allah ya tsina alwala. Kai ba dan darajar mahaifina ba, yau zagin da za a sata murkusha da inda na shiga ba ta fita ba, ruwa in yana gudu sha ne, wani bala'i ne ban gani a duniya ba. To hankali ne babu, kuma sa uzuri, wallahi ba shi da hankali. Sannan mu ma yan arewa mu san kishin kan mu san masu kaunar mu, wanda yake kaunar mu duk lalacewarsa duk lalacewarsa, wallahi namu ne. Kowa in tsirara yake tafiya ƙarshen rashin mutunci, inda yana nuna kishi ga yan arewa, to mu san cewa namu ne. Allah ya sa mu dace. Daga min kyamara daga kaina.